yana sai ita Hajiya Maryam Babangida ta taso daga Kaduna daga sai ta dauko hanyar sarkin fawa nan ta dauko tun daga hanyar sarkin fawa har ta zo sarkin fawa har ta zo hanyar nan maraba ba ta ga masallaci ba ko daya sai ta kama fada ya za a yi duka wurin ga jama'a amma ba sallah yayi haka wai shin ana ba masu azumi sai ita matan Maryam Zakari tace akwai mai wa'azi wannan na san tuntun mukan zo mukan ji ina shiga daji mu jore shi tace ba za mu ji gida ba ina ne gidan shi aka ce gura sai da kamtin ya tace a dauko hanya ba za su ji gida sai ta zo ta gani sai ta jiyo Allah ko sai ta zo sai ga an sojoji mota ta wuce sai ni ga sojoji da bin gogi sai ni ga wata babban mota sai ni ga tace ah me faru ga sojoji a kofar gidan ne ma sai aka ce ai ana kira na na mai sai mana da kai take ni ma ka san wannan ai ban san ta ba ma tun babban gidan ah la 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 ya kudi Allah na gaishe da ya tace menene kuke yi ba ku yi wa'azi ba ba ku wa'azi tun daga mangoro tun daga ya san maraban na Kaduna Farwaya tun daga Farwaya ban ga masaci ko dai ba nan to wa'azi a jiya no bai yi ba da a kafa zai yi ba amma yanzu a kafa ba zai yi ba kuma da sai da muna da dan abinci da sauki ka ci abinci haka je ka dawo ba za ka damu to yanzu ga iyali sun yawa to dole suna bukata iyali suna bukata kuma ana bukatan haka ba sai ta ce ka zo gida na ta ce ka zo gidanta ta zo gida na